danna subscribe alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun dora. Maraba izuwa Arewa Top TV. Hamisu Breaker yana ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙa a ƙasar nan ta Hausa. Haka zalika, Maryam Yahaya tana ɗaya daga cikin manya-manyan mata a masana'antar ta Kannywood, wadda tauraruwarta take haskawa. Jarumar tana da fans da supporter da yawa. Haka zalika shi ma mawaƙin yana da fans da supporter da yawa. A kwanakin baya jarumar ta yi birthday, inda shi shahararren mawaƙin ya halarta, a inda jama'a da yawa suke cewa a nan ne ya lanta sabuwar waƙarsa mai suna So Dangin Mutuwa. Kada ku manta, mawaƙin da kuma mawaƙiyar sun fito ne a ɓangare ɗaya, wato a ɓangaren masana'antar ta Kannywood a yankin Kano. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a saƙon comment da ke ƙasa. Mun gode.